ba zan bar shi ba. Kashi na 33, kashi na kusa da na ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Murmushi ya yi tare da cewa wayon manya na miki, babu wani family house ɗin da za mu je, nan nake nufin za mu zo, nan ne family house ɗin. Murmushi kawai ta yi ta ce me yasa? Za ki tambaya, kin manta na ce kina 40 za ki dawo? Ta ce wasa kake dai MK, na san watakila wani abun ka biyo ka ɗauka, to ka je ka ɗauka mu tafi. Mun bar Alawiya da yara a mota, da gaske nake miki mun dawo kenan. Babu abin da na zo ɗauka. Ta ce MK ba na son irin wannan wasan, dan Allah ka mai da mu gida, ni ban shirya dawowa ba. Riyanat wani irin shiri kuma? Idan dai kaya ne gobe zan je da kaina gidan in nan kwaso muku mu dawo. Haba MK, ta yaya za a yi a ce na dawo ban je na yi wa kowa sallama ba? Ni da nake so na je har ƙauyenmu. Riyanat ni ba zan iya harkan al'adan nan da yawa ba. Wai dan Allah mutum ya yi 40 sai a ce sai ya je yawo gidajen mutane? Ki haƙuri, ni ba na so, ba zan iya ba. Amma zuwa ƙauyenku ba zan hana ki ba, ko gobe ne sai in kai ki. Riyanat ta dube shi, ta ga iya gaskiyansa ne, ta ce to maganan gaskiya ne dai kamar da ni ba zan iya wannan abin kunyar ba. Ai sai a ce da haɗin baki na tukunna, tunda ko inna ma bata sani ba. Da mamaki ya ce abin kunya Riyanat, kina matata dan na mai da ki shine abin kunya? Abin kunya ne mana. Yau fa da yin 40 kenan, yau fa kenan 40 ɗin kenan, sai kawai a ji na dawo. Gaskiya ni ka mai da ni, wallahi bara ki ji, babu inda zan mai da ke, kin dawo kenan. Cikin muryar kuka ta ce ni kuma fa wallahi ba zan zauna ba sai na koma. Raya ɓace ce shikenan ga hanya ai, ki je, ba zan hana ki ba, amma kar ki kuskure ki ce za ki tafi min da yara. Idan ba za mu rayu ba tare ba, to su ma ba abin da zai sa su rayu da ke. A fusace ta fita tare da faɗin dama ban ce da yaran ka zan tafi ba ai. Cikin ɓacin rai ta fito da shi ta je ta ja Alawiya za su bar gidan ɗin. Alawiya ta ce anti ina za mu je, mun bar yaran a mota. Riyana ta ce ki rabu da su, ubansu zai kula da su. Daga haka bata sake cewa komai ba, suka fice suka tare mai keke napep suka yi gidan inna. Suna shiga suka tarar da inna zaune a falo da ita da Abba. Ta ce lafiya kuwa? Ganin su kawai ta yi jin kaɗan daga fitar su gashi sun dawo. Saboda kukan da ke son taso mata ne ta yi ɗaki kawai ta zauna tare da fashewa da kuka. Inna ne ta shigo take tambayar ta dafa kanta tare da faɗin subhanallah, me yake faruwa? Cikin kuka ta yi wa Inna bayanin abin da ya faru tsakaninta da Muhammad. Ta jinjina kai ta ce tabɗijan, lallai Muhammadu ɗarenin wayo ne, babu irinsa. Daga cewa za ku je gida shine zai ɗauke ki, wai kun koma gida babu wani shiri babu komai. Ki shiru, zai zo nan ya same ni insha Allahu. Shashashan yaro mara kunya fitsararre, gwanda da kika masa haka, ina nan zai zo ya same ni, sai na ji in ubansa Kabiru ne ya turo shi ya haka. Tana kaiwa nan Alawiya ta shigo ɗaki da sallama. Muhammad ne ya aiko ta cewar yana da magana da Inna. Inna ne ta tashi tare da faɗin shashasha, dama na ce ina nan a zaune zai zo ya same ni, bara in je in ji da wanne shashashan nan ya zo min da shi. Tana fita ta gan shi a falo, ɗakin ta kawai ta same shi Safa da Marwa yake, yaransa na ajiye a cikin keken su na turawa. Sai da Inna ta zauna sannan ya zauna ya fuskance ta. Cikin faɗa Inna take cewa kai wani irin shashasha ne wai, kuma dan shashancin naka ya kai haka, yanzu me ka zo ka faɗa mini, ina jin ka. Muhammad da ke kallon ta yace Inna ban gane wannan maganar ba, a gaskiya abin da Rayana ta min ban ji daɗinsa ba, amma kuma kin zo wai kina ƙara gaya min magana kina ganin laifina. Inna ta dunkule yatsunta biyar ta watsa masa tare da cewa ungo wannan, karɓi wannan dan uwarka. Idan ban ga laifinka ba laifin wa zan gani? Laifin ubanka Kabiru? Shashasha mara kunya. A ce yarinya yau ta yi 40 daidai kenan yau din nan, wai ka ɗauke ta wai ka maida ta babu shiri ba tare da kuma ka sanar da ni ba, saboda ban isa da kai ba, ko ba ne na haife ka ba kenan? Ni Inna kin san ba haka abin yake ba. Wannan harkan al'adar naku na banzan ni ba zan iya shi ba. Wani a ce yawon sallama gidajen mutane, wani waye, ni ba zan iya shi ba, shi yasa ban sanar da ke ba. Inna ta ce to lallai Muhammadu, tun kakanninka ake yi, ka ce kai baka yarda da shi ba, to bara ka je, babu inda Rayyanar za ta koma sai ta yi sallama da mutane, kuma har ƙauyensu sai ta je in gaya maka. Rai a ɓace ce gaskiya Inna, ina buƙatar matata ta koma, ni ba zan iya haƙuri har wannan lokaci ana wannan yawacen banzan ba, ba zan bari ta je can ba. Inna ta ce to don uwarka sai ka je ka ɗauke ta, in ka taɓa ganin an yi haka, da aka ce ka yi haƙuri za ka iya, ba za ka iya jiranta ba, ka iya jiranta ta yi zama har 40 ɗin? Yawacen da duk daɗewar shi ba sai wuce kwana 3 ko 4 ba ne za ka yi, idan har an yi jimawan kenan sati ɗaya. Amma kake maganan nan
to ni ba zan iya ba, inna na gaji da kaɗaicin da nake ɗauke da shi, a bani matata mu koma, in dai ba so kuke in shiga wani hali ba. Ka jima baka shiga wani hali ba don ubanka. Shashashen yaro mara kunya, banda Rayyana ɗin ma tana da haƙuri. Ina za ta je? To ba za ta ƙara fita daga nan ba, kar in ƙara ganin ka bar min gidana. Ya tashi zai tafi daga ɗakin, ta ce, su kuma yaran na uban waye, uban wa ka bar masu. Ya juyo ya kalli yaran nan, ya kalle ta cikin maraice fuska, ya ce, to inna idan na ɗauke su in kai su ina, kuma me zan yi da su tunda bata koma ba? Sai ka tambayi kanka, da ka ce ta bar maka yaranka, uban me za ka yi da su? Iye. Shiru ya yi, domin shi kansa ya san zafin zuciya ne kawai, bai gane hakan ba. Inna, ki bar wannan zancen, kana ji na? Kar ka kamin zancen banza, ɗauki yaranka. Inna, zafin zuciya ne da ɓacin rai kawai ya sa haka, ba wai da nufin zaluntar su na raba su da mahaifiyarsu ba ne, wadda ba yadda za a yi hakan ɗin, kawai shi kenan. Shiru tai tana kallon sa, ta ce, matsalar ka kenan, zafin zuciyarka ba shi da wani amfani. Yana da kyau mutum ya rika tausasa zuciyarsa kafin ya faɗi magana, tunda dai ka ga yanzu babu wata riba da zaka sama wa kanka, sai da na sani ne yadda ka ɓata ran Rayyan, ba lalle ma ta karɓi yaran nan kai tsaye ba. Shi kenan ai. Shiru yayi kafin ya sake cewa, ki yi haƙuri inna, a bar su a hannunki, na san idan kika lallaɓa ta za ta haƙura ta karɓe su. A halin yanzu ko ni na je wajenta ba za ta saurare ni ba. Inna ta ce, ba za ka bar mini yaran nan ba, maza ka je ka lallashi Rayyanat, ka je da kanka. Ai da za ka maida ta gidanka ba ka yi shawara da ni ba, sai ma ƙarya da kamin saboda ka maida ni shashasha ce. Inna, ki yi haƙuri, na ji na yi kuskure, zan bi duk yanda kuke so, ko ma yaushe ne na haƙuran ɗin ta zauna. Ba na son faɗan nan da muke yi da ita ya shafi yaran nan, don Allah ki rarrashe ta. Ta nisa sannan ta ce, na ji zan rarrashe ta ɗin. Muhammad ya mata godiya ya fita cewar zai tafi ya dawo. Inna ta zauna shiru, sai kawai ta ji duk ya bata tausayi, amma bata jin za ta iya bari Rayyana ta koma, don haka ko ma menene sai ta ƙara gyara ta da kyau. Nan ta tashi ta je wurin Rayyana ta rarrashin ta. Awa ɗaya da fitar su sai gashi ya dawo, kai tsaye ɗakin ta ya nufa, ya same ta kan gado ɗaure da tawul, ta fito daga wanka tana shafa mai. Kusa da ita ya zauna yana kallon ta. Ta gan shi sarai, amma kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da abin da take har lokacin ranta a ɓace yake, duk da cewa Inna ta rarrashe ta. Abin da bai mata daɗi ba shine kawai jin cewa a kwanakin nan za ta koma. Muhammad da ke kallon ta ya kira sunanta a hankali, bata amsa ba. Ta tashi za ta bar gurin, a hankali ya maida ta zaune. Ƙwallon da ke idonta ne kawai tamkar menene suka zubo. Ya sa hannu ya riƙo ta da kyau, ya sakar mata hannu tare da kwantar da ita a ƙirjinsa. Rarrashin ta ya ci gaba da yana ba ta haƙuri da kalamai masu daɗi da saurin sanyaya zuciya. A haka ta lafe a ƙirjinsa tana mai da numfashi cikin sautin kukan da ke fita ne a hankali. Ya ɗago yana share mata hawaye. I'm so sorry, ba zan ƙara ba, kin ji? Na ji ban kyauta ba. It's okay, ki daina kukan. Bata ce komai ba, sai ƙara komawar da kanta da ta yi ta kwanta. Kwalla na zuba daga idonta. Cikin muryar kuka ta ce, MK, wani irin rashin haƙuri ne da ba za ka bar ni na ƙarisa samun hutu ba ko wata ɗaya? Dan Allah ka yi haƙuri. Jiki a sanye ya ɗago ta yana kallon ta. Wata ɗaya fa kika ce? Kin san kin haihu? Na jima dai rabona da ke. Na ga abin naki yana so ya ƙara wahalar da ni. Ba na son na takura miki, yasa na barki har kika kai 40, kuma kan ki haihu ma kin san na girman cikin ki ne yasa na haƙura. Ganin ina takura miki, kin yi 40 amma ki ce wai sai kin ƙara wata ɗaya. Ki yi haƙuri. Na dai haƙura, ki yi sati 2 shikenan, amma wata ɗaya ya yi yawa. Gyaɗa masa kai tai, shikenan ba damuwa. Ya share mata hawayen fuskanta, ya maida ta kirjinsa ta kwanta yana lallashinta. A haka shiru suka yi. Ɗakin ya yi tamkar babu kowa. Muhammad ya katse shirin ta hanyar cewa, yara na suna ɗakin inna suna bacci ko sun tashi? Sun tashi. To mamansu fa sun sha ne ko kuma madaran aka ba su? Duka sun sha. Na gode Rayyanat, bara in tashi in je in gansu. Zan yi sallama da inna daga nan na wuce ko? Nan suka yi sai da safe yadda suka saba. Ya tafi ɗakin inna. A nan Rayyanat ta tarar da shi. Inna ma ta yi shirin bacci, ta gama ne ta je ɗakin inna, wadda Muhammad ya musu sai da safe ma har ya wuce. Tun a washe gari ranar inna ta soma gyaran Rayyanat da kaya kala-kala masu kyau da inganci. Umman Saliha ta aiko nata saboda Rayyanat za ta koma cikin sati 2 nan da Muhammad ya kai gidajen kowa, wato gidan Nasir, gidan Amir da kuma gidan Amil, da kuma matar sa Khadija, wadda ta koma ta ji sauki sosai don har cikinta ya fara fita. Family house shine farkon inda suka fara zuwa. Har family mahaifiyar Muhammad da turaruka masu kyau ta haɗa mata masu daɗin ƙamshi ta mata tanadi bayan waɗannan da Umman Saliha ta bata.
sannan gidan ƙarshe da suka je shine gidan su Sara ƙawar Rayyanat. A cikin sati biyun nan suka tafi ƙauye inda aka musu tsaraba da tarba mai kyau, sai gashi nan abu dai barakallah suke faɗi. Ganin su Anwar ma sun yi wayo ne, sun yi bulbul da su gwanin sha'awa saboda Rayyanat ta haihu. An sanar da su sun so ma su zo sunan ɗin da za su koma. Matar mai gari ne ta ba su cimar ƙauye, kayan marmari da abubuwan kayan miyan ƙwarya kamar su busasshen kuɓewa, tafarnuwa, man shanu da sauran abubuwa ba kaɗan ba. Sun ji daɗin alherin nan da Rayyanat ta je musu da shi, wadda Muhammad ne ba ta yace ta ba su, matsayin nata ne ta ba su. Dama a gurinta ta ji daɗin yadda ya mata ba kaɗan ba. Bayan kwanaki 3 da dawowansu, Rayyanat za ta koma. Tana zaune gefen gado cikin tsayin shirin ta tsaf, kanta na ƙasa, tana sauraron inna da take gefe tana ba ta shawarwari inda za ta kula da kanta da yaranta a ɓangaren tsafta da tarbiyya da kuma kula da su da yadda za su taso yadda ya dace. Kar ki kuskura ki yi sake da yi musu addu'a na safiya da na yammaci idan za su yi bacci. Haka zalika ke ma kanki kar ki yi sake da du'a'i. Insha Allahu zan kiyaye. Dan ta ja hannunta ta ce, tashi mu je, kin san Muhammadu na jiran ki a falo tun ɗazu, kin san shi da zuciya. Kamar mai jin kunya ta tashi suka fito. In na tarka su har mota, sai da suka wuce ta dawo ciki. A mota yaran nan na baya tare da Alawiya, Muhammad na gaba da Rayyanat wadda tuki yake, hankalinsa na gun Rayyanat. Kallonta yake yadda ta yi kyau, sabon kitson da aka mata da lalle ya ƙara mata kyau, ga wani daddaɗan ƙamshin da ke tashi daga jikinta, yayin da ita kuma kanta na ƙasa tana jin kunyarsa domin ko dogon motsi ba ta yi. Haka yasa ya rika jin kansa tamkar sabon ango. Nan takaitacce kenan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 33. Wannan takaitacce kenan, muna nan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 33. Bayan sun isa gidan ne Muhammad ya tashi da yaransa ya tafi ɗakinsa, yanda Rayyanat ta yi ɗakinta, Alawiya ma haka. Duk da cewa jikinta baya buƙatar wanka, amma haka ta je ta yi wanka, ta mulke jikinta da turaruka masu daddaɗan ƙamshi. Ta yi simple makeup ɗinta na shigar bacci, ta sa kayan baccinta, ta nemo farar riga ta saka mai kyau da feshe ta da turaruka. Bayan ta gama ne take hango komai na jikinta ita kanta, sai kawai ta ji kunyar kanta lokacin da take kallon kanta a miro. Ta jawo farar saman rigar baccin din da wadda tsayinta iya gwiwa ne ta sa, kawai take hango Man a jikin kofa cikin shirinsa na bacci yana zuba kamshi. Sai kallonta yake yana dariya haɗi da ƙarisowa gare ta sannu a hankali ya zo gurinta. Yadda ta yi ƙasa da kanta ne ta ƙi dasa da ido. Man da ke jin kamshin turarenta ne ya soma rikitar da shi, ya kai hannunsa a sakale ya tallafo fuskanta, yana bin fuskanta zuwa surar jikinta da kallo cikin wani irin mugun kallo na sha'awa. Murya can ciki wadda ke ɗauke da kasala ce, Rayyanat, yau ne kuma kike jin kunya ta? Bata sai masa komai ba sai wani murmushi da ta yi mai cike da nutsuwa da jan hankali, wadda ya sa Man ya tsaya ya kafe ta da ido cikin wani yanayi da yake jin kansa na kasalar da ta ƙara saukar masa. Ya karbe ya cire yar saman rigar din, yana kallon ta cike da kasala ya saka mata, sannan ya ɗauke ta cak suka yi ɗakin din babu haske sai dim light da kuma daddaɗan kamshin da ke fita daga ɗakin din da sanyin silif. A hankali Muhammad ya sauke ta haɗi da kai hannu ya cire mata rigar din, ya kama ɗaya rigar ita ma ya cire ta, sannan a hankali ya cire baki ɗaya kayan jikinta, ya fara bin jikinta da kallo kamar yau ya soma kallonta. Ganin a haka ne yana limshe ido, a hankali ya jawo ta ya haɗa ta da jikinsa. Lokacin da yake jin wani yanayi, a hankali yake shafa ta, yake kallon yaransa da ke bacci a cikin gadonsu suna bacci. Ya maida dubansa go Rayyanat a nutse, muryan shi can ƙasa ya ce, I hope da yarana sun sha mama sun ƙoshi, domin daren yau ɗin nan namu ne mu kaɗai, ba na son su tashi su takura mana. Murmushi ta yi tare da gyaɗa masa kai. Tana kallon sa ya rage kayan jikinsa, sannan ya ɗauke ta ya kai ta kan gado ya kwantar da ita haɗi da zira harshensa cikin bakinta. Tsawon lokaci kan ya zare ya fara shafa jikinta, ya fara kisan ɗinta ta ko'ina. Jin abin yadda take har wani yanayi ta fara mai da martani. Suka ci gaba da romansin na junansu kafin su lula duniyar ma'aurata, inda Man ya fita a hayyacinsa. Sumbatu yake wa Rayyanat domin zai yake tamkar yau ya soma saninta ya mace. Washe gari da asuba shi ya fara tashi, sai kallonta yake inda take rungume a jikinsa tana
tana sharar baccinta a jikinsa, hankali kwance ya tashi zai ban ɗaki yayin alwala ya fito ya zauna kusa da ita yana shafa mata ruwa a fuskanta. Ta bude ido a hankali ta sauke a nashi, dauke da murmushi cikin jin kunya ta yi ƙasa da kanta tana tunanin abin da ya faru tsakanin su jiya da yadda ta kasance ita ma. Muhammad da ke kallon ta ya murmushi tare da kai lips ɗinsa goshinta ya ɗora mata ke, sannan ya ce asuba ta yi, ki tashi ki sallah. Babu musu ta tashi ya bi ta da kallo har ta yi ban ɗaki ya tashi ya masallaci. Karfe 10 suna zaune kan dining table kowanne cikin ado mai matuƙar kyau, sai kamshi suke zubawa suna ciyar da junansu a nitse suna cin abinci. Rayyana ta kai cokali zuwa bakin Muhammad bai karɓa ba, tagumi yayi yana kallon ta wadda babu abin da yake tuno tarihowa face daren su na jiya yake kamar ya sake tsintar kansa a wannan lokaci. Rayyanar da ke kallon sa a nitse ta hura masa iskar bakin ta, limshe irin sa dauke da murmushi ya sake ware su akan ta cike da shagwaba ta kalle shi ta ce ina baka abinci ka ki karba sai kallo na kake. Muhammad bai ce komai ba sai karban cokalin ya yi ajiye ya jawo ta jikinsa ya rungume ta, kallon ta yake cike da so da kauna sannan ya ce mai Rayyanar ina son ki har yaushe, ina mai gaya miki ko yaushe ina tare da ke ta daban ce da sauran mata, ina matuƙar jin ki a raina. Shin kin ji irin farin cikin da kika tsunduma ni a daren jiya? Rayyanar da ke kallon sa murmushi ta yi tare da yin ƙasa da kanta saboda ya ɗago wani yanayin da ba za ta iya cewa komai ba. Ya ɗago ta ce Rayyanar menene kike jin kunya na bayan duk burin mace ta gari ta ga ta koyaushe ta faranta wa mijinta rai ne. Ni fa mijinki ne, kin faranta mini ba kaɗan ba, dole in nuna miki shi a fili fiye ma da tunaninki. Kin faranta min ba kaɗan ba tunda har ma kin ci babbar kyauta a gurina wadda da zaran kin fara karatunki zan baki kyautan, amma ba zan gaya miki ba sai bayan kin fara karatun tukunna. Burina kawai na gaba a rayuwa shine burinki nake son cikawa. Cikin sassanyen muryanta mai ɗauke da farin ciki da jin daɗi ta ce burina na gaba ina so idan na kammala karatu na ka bar ni na yi aiki. Yace kin samu Rayyanar, sai kuma me kike bukata? Murmushi ta ce abin da nake so na gaba kuma kai ne da gangar jikinka da kai kanka baki ɗaya zan kasance taka ne kaɗai kamar yadda nake so ka kasance nawa. Wannan kin jima da samu Rayyanar, sai kuma me kike so na gaba? Ba na tunanin yanzu akwai wani abin da nake so, sai dai babbana zai dawo ina so. Muhammad da ke kallon ta ya murmushi, ita ma da murmushi ta yi maganar, amma sai kawai ya ji tausayinta ya kama shi ya ce Allah dai ya ji kan babba da rahama. Ta amsa da amin. Ta ɗauki cokali ta kai abinci bakinsa ta ci gaba da ciyar da shi, yana ciyar da ita har suka kammala. Ya ja hannunta suka yi ɗaki, yaransu suna nan, ya nuna mata yadda aka tsara ɗakin yaran nan ya yi matuƙar yin kyau, abin kamar ba a Najeriya ba. Sati 2 da faruwar haka, amma suna samun kulawa sosai gun mai renon da aka ɗauko musu. Rayyanat ba ta da matsalar ɗawainiyarsu sai dai shayarwa. Ɓangaren Malika tana zaune a gurin wani shan iska ne, lemu ne a gabanta suna sha suna magana ita da suwita ɗinta wacce take kallon sa tare da faɗin a'a ba wai laifi ka mini ba na hana ka kaina, a'a saboda wani dalili. Wani irin dalili ne haka yasa kika hana min kanki tsawon watanni? Abin da yana da yawa, kai dai kawai dalilin dai ba wani abu bane, sai babban albishir ɗin da na ɓoye maka nake so sai na yi idda tukunna zan gaya maka. Zancen da zan maka kuma ba komai bane face na yi idda nake so in kammala idda in gaya maka. Na san kan na kammala in na gaya maka za ka ƙosa, to na kammala idda. Albishir ɗin ko shine aure nake so mu yi da ni da kai, za mu fi jin daɗi rayuwarmu ko yaya kace. Murmushi yayi da jin zancen ta wani irin bambara ƙwai ya ce wasa dai kike ko? To ki bar wannan zancen, ya zancen aure zai zo tsakaninmu kuma? To akan me zaka ce ba haka ba? Saki 3 fa ya mini kuma kaga babu wani abu, na kammala idda na, to me ya rage? Allah dai ya kiyaye. Ke yanzu idan na ce zan aure ki kuma zaki yadda? Ta ce why not? Zan yadda mana, saboda na san baka da wani burin da ya wuce mu kasance tare koyaushe. Ce you are on. Ni san baki fahimce ni bane, dan ni ba ni da burin da ya wuce na samu yarinya saliha kamar kamilalliyar mace sabuwa fil a leda, ba wai irin ki da kika zub da mutuncin ki a titi ba, kika yi aure baki daina yawon banza ba. Kina da auren ki ma iskanci kike, sannan kuma wai kike tunani ni na aure ki? Cikin tsananin mamaki ta ce Rashid, ni kake gawa wannan magana bayan kai ne mutum na farko da ya fara kwanciya da ni matsayin ya mace a rayuwa? Kai ka bare ni a ledar da kake magana? Cikin ɗaga kafaɗa ya ce and so what? Ni ne na ce ki bani kanki?
ai ba dole na yi miki ba, kuma ke da kanki kika amince, na ji daɗi kin ji daɗi, ba shi kenan ba. Rashid, idan har kana tunanin hakan ne ka bari, idan mun yi aure kana tunani zan kula wani, ba haka bane, ka cire shi a ranka. Sanin kanka tun lokacin da muka fara sanin juna da kai, bana kula kowane namiji bayan kai, har na yi aure ma da kai nake rayuwa. Ni fa a gaskiya ba sakarin namiji bane da kike tunani zan yarda da ke, duk da san da kike yi wa man ɗinki bai hana ki kin cutar da shi ba, kike yawon bin maza a titi. Ran Malika ya yi mugun ɓaci, ta ce Rashid mu daina wannan wasan dan Allah, ni raina ya so mu ɓaci. Gaya mini yaushe za ka turo magabatanka gidanku a mana aure gidanmu. Ya ce totally you have gone mad. Na turo magabatana a nema min aurenki? Tuk, Allah ya sauwaƙe na auri mace irin ki, wallahi never never. Yana faɗar haka ya tashi zai bar gurin, a fusace ta riko kwalar rigarsa ta ce baka isa ba Rashid, dan ubanka dan sai ka aure ni ko kuma in haɗa maka tubbun da ba za ka taɓa fita ba. Tana kaiwa nan ya sa ƙafa shure ta sai da ta kifo. Kan ta yi wata ya ƙara kifa ta da mari, ya nuna ta da yatsa ce kin san me, na fi ki zama tataccen ɗan iska kuma ɗan bariki, duk abin da za ki yi ke sai na juyar da shi zuwa kanki. Idan kina tunanin haka ne kin musa, ki gwada shege ka fasa ɗan halak sai yanka. Yana faɗar haka ya fice ya bar ta dafe da kunci, hawaye yana zuba akan fuskarta, dan ta san tabbas babu abin da za ta iya masa ta cire ba, tun da ya riga ya gama da ita. Wannan takaitacce kenan cikin littafin ba zan bar shi ba, kashi 33 kuma kashi na ƙarshe. Duk da cewa larura ce kawai ta sata ta so ta aure shi, amma ta ji ciwon cin mutuncin da ya mata, bata taba tsammanin zai mata haka ba. Babu komai, tun da ba shi kaɗai ne da na ɗa namiji a duniya ba, akwai su birjik da kyau da kyanta kaɗai ya isa ma su aure ta. Cikin lokaci kaɗan za ta yi gaggawar yaki ta wannan auren domin ta ga ta koma wurin man ɗinta. Fatanta Allah ya sa har mutuwa, Allah zai sa har mutuwa kar ya taɓa jin cewa ta taɓa bin wani namiji a waje, don ta san ko da ta cimma burin komawa aurensa, idan ya ji labarin zai rabu da ita ba makawa. Tana gama kitsa hakan a ranta kuwa ta kai hannu ta shafi fuskanta, ta tsaya cikin mamaki tana kallon man da ta gani a tsaye a gabanta, yana mata mugun kallo kamar wadda zai buge ta. Kasa yin komai ta yi da ta rasa abin yi, ya fito gashi yanayin kallon da ya mata kaɗai ya isa ya sa ya fahimtar da ita ya gama jin komai tsakaninta da Rashid. Idan kuwa haka ne tata ta ƙare, duk wani burinta na komawa ga aurensa ya gama lalacewa kenan. Ta sake jiki shakwab, ta zube ƙasa kan gwiwanta haɗe da tafukan hannayenta, ta soma kuka tana ba wa Muhammad hakuri da cewa ya yafe mata sharrin shedan ne. Bai saurare ta bai bar gurin a fusace, domin ya tabbata ko minti ɗaya idan ya ƙara a gurin to ba komai fa zai iya faruwa, ba duka ba har kisa. Da nadama Malika ta tashi tana da na sanin rayuwarta, ta shiga motar ta bar wurin. Bata zarce ko ina ba sai gidan Faiza. Bayan ta isa gidan ta ci kuka ne ba kaɗan ba, ta kafin ta yi Faiza bayanin abin da ya faru tsakaninta da Rashid da kuma ganin man da ta yi tare da ta san ya ji komai. Ta yi mamakin ganinsa duk da cewa guraren shan iska ne wadda kowa kan iya zuwa. Fa'iza da ke kallonta ta ce dama ai duk wanda ya sayi rariya ya san za ta masa yoyo, kuma sanin kanki ne ba za ki shuka gero ki zo ki girbi masara ba, dole abin da kika shuka shi za ki girba. Yanzu ga irin ta nan ya gama amfanuwa da albarkatun jikinki, ya miki halinsa na ɗa namiji, kuma yanzu shi kenan zancen ki auren ɗibar wuta ma bai taso ba, tun da mana ya ji komai. Babu wata hanyar da za mu iya bi mu shawo kansa, bare ya mai da ke, tun da shi ba sakaran namiji ba ne. Cikin muryar kuka ta ce ai shi kenan Fa'iza, na san tawa ta ƙare, ba ne da wani sauran amfani a rayuwar nan. Ayyuka marasa kyau da na aikata suna nan suna ta bi na fi buƙatar mutuwa yanzu. Fa'iza ta fara rarrashin ta. Malika bata daina kuka ba, cewa ta ya zan yi da rayuwata Fa'iza, abubuwa goma sun taru sun zamo min ɗaya. Dishi take gani. Desire tablet ɗin da nake sha tuni na daina amfani da shi, koyaushe cikin bukata nake jin kaina, musamman ma da daddare da ba baccin kirki nake iya yi ba. Na bi na lalace, duk na bi wata hanyar da nake tunani zan daina ji, amma abin ya fuskara, ban san ya zan yi ba Fa'iza. Gashi ba na so in sake komawa gurguwar hanyar da na fito ko zan mutu. Fa'iza ta nisa ta ce Yusi, babu yadda ban yi da ke ba, ki daina shan wannan Desire tablet ɗin kinki saurara ta, gashi yanzu babu wani abin da za a yi, bare kuma in sanya zan yi miki.
ki ci gaba da neman magani ki dace. Malika shiru tai bata ce komai ba, sai hawaye da suke zuba daga idonta, fuskanta tana jin ba dama bata zo duniya ba, halin kuncin da take ciki. Da daddare karfe 10 Muhammad na ɗakinsa cikin shirinsa na bacci, yana yi wa yaransa addu'a kawai cikin gadonsu suna bacci. Bayan ya ida musu ne sai ga Rayyana ta shigo da cikin shirinta na bacci, ta same shi yana nan akan yaransa, kallonta kawai yayi, tana kallon shi ya shafa kansu a hankali, ta zo gurin ta rungume shi ta baya, yana kallon, ya jiyo da ita ta gaba yana kallon ta kamar mara lafiya. Ariana da ke kallon fuskansa da kulawa ta ce, lafiya kake ko? Tun lokacin da muka fita a hanyar mu ta dawowa na ganka a wani yanayi, ba mu dawo gida ba, ka je da mu asibiti, sai gwaje-gwaje kake mana. Da na tambaye ka kace lafiya babu komai, bayan daga ganinka akwai abin da ke faruwa wadda kake ɓoye mini. Kawai dai don hakan ɗin ka sanar da ni, gashi yanzu akwai sauran damuwa a fuskar ka, please don Allah me yake faruwa? Ni da yaran nan bamu da lafiya ne ko kuma wani abu ne ke damun mu? Tun daga lokacin ɗin da ta fara magana yake kallon ta, ya ja hannunta suka zauna bakin gado a nitse ce, Rayyana kin san fitan da muka yi a ɗazu gurin shan iskan nan da muka je, nake jin wani abu abinda za mu tafi, ban ga makullin mota ta ba, na koma domin na nemo makullin kenan, sai kawai na ji muryar Malika, na ji suna magana ita da wani wadda ban san waye ba daga cikinsu. Ban yi niyyar na tsaya ba, amma maganar da na ji suna yi ne wadda sun ambato har da ni, yasa na tsaya sauraron su. Na razana da jin mummunan abin da Malika ta aikata lokacin da muke tare, kafin ma mu kasance tare, da wadda ta kan mu kasance tare. Nan Muhammad ya gaya wa Rayyanat kaf abin da ya ji tsakanin Malika da Rashid, wadda shine dalilin da ya sa kai tsaye ya tafi da su asibiti don duba lafiyarsu idan ba sa ɗauke da wata cuta. Rayyanat da ke kallon sa idonta sun ciko da ƙwalla ba kaɗan ba, a ruɗe muryar ta na rawa, ta soma kuka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya sa ba ta laƙaba mana wata cutar ba. A hankali ya jawo ta jikinsa, ya rungume ta tare da faɗin, Allah ya kare mu Rayyanat, sakamakon gwajin da na mana ba mu ɗauke da kowace irin cuta, don haka kar ki yi kuka. A nitse ta yi ajiyar zuciya, ta gyaɗa masa kai tare da labewa a ƙirjinsa. Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya, ya amsa da amin. Daga haka suka ci gaba da shirin baccinsu, bai sake cewa komai ba, sai shafa ta yake a hankali. Ya kira sunanta ya ji bata amsa ba, da ya duba ya ga ta yi bacci, ya kashe fitilar ɗaki, ya musu addu'a, ya kwanta rungume da ita. Bayan kwana ɗaya da faruwar haka, karfe 9 na dare, Mana yana zaune a falo kan doguwar kujera, Rayyanar na kwance kan kafansa, ta yi filo da su, wasa yake da gashinta, suna hirar su da nishaɗi. A hirar Neman ke tambayar Rayyanar me take so ta karanta, ta ce mishi medicine, idan ta kammala sai mu rika zuwa aiki tare, kaga muna aiki wuri guda, tunda dai hakan ne. Amma tukun dai gaya min nawa kake biyan ma'aikatanka tukunna? Idan bai mini ba sai in tafi wani wuri. Ya ce tun da ke ce dai zai rika baki 5k duk wata. Kallon shi ta yi da shagwaba ɗauke da dariya a fuskanta, ta ce ni wallahi bai mini ba, ba zan yi ba. Cikin dariya ya ce ni ne fa mai Rayyanat. Ta ce to shikenan, ni ma ai ni ce. Ya ja hancin ta ya ce kin ganki, son kuɗin ki yayi yawa. Ta ce ba wani son kuɗin nan, gaskiya ne. Bayan watanni kaɗan da faruwa wasu watanni, tuni Rayyana ta rubuta jarabawarta, ta ma fara karatunta, inda Muhammad ya cika mata alƙawarin bata babban kyautar da yace zai mata in ta fara karatu. Ba wani abu bane kyautar kuwa, mota ya saya mata, Accord B6 sabuwa fil, wadda tuni ya koya mata mota, dan ya fara koya mata kan ma ya saya mata. Ita take kai kanta school. Yara ko tuni suna wayo abinsu, domin sun ƙara wayo, har rarrafe suke yi, suna nan bulbul da su, sai ƙara girma suke, gwanin sha'awa da dariyansu. Haka zalika ba su da ƙiyoya, duk wanda ya mika hannu za su je gare shi, zai ɗauke su da dariya a fuskansu ko da ba su san waye ba. Idan Rayyanat za ta tafi school, a hannun mai reno suke tare da kuma Alawiya, amma dai mostly gidan inna Muhammad yake kai su, sai idan ta dawo a ɗauko su. Duk da dai Muhammad idan zai je family house yana zuwa da su. Ɓangaren Malika ko damuwa da dana sani ne yasa ta rame baki ɗaya, ta fita daga kamanninta. Dukkan da take kori da shi ya tafi, shi yasa har yanzu babu wani wanda ya fito da sunan zai aure ta. Gashi kullum sai fama da buƙatuwa take da yi, tana neman magani, ta nema har ta gaji, abin ya faskara.
wannan dalili yasa kullum sai ƙara nadama take, domin wani lokaci zama take ta yi ta kuka. Bayan lokaci na ƙara tafiya ne ta samu wani abokin mahaifinta wanda ya fito yana son ta, daga kuwa ganin ba ta da mafita ne yasa ta amince ya aure ta. Abubuwa suka sauƙaƙa a gare ta, ta fara murjewa ta mai da jikinta saboda ba kaɗan ba akwai shi da daula. Gidan kwanciyar hankali ne, ita kaɗai ce a gidan, ba gida dai suke da uwar gidansa ba, sai dai ba su fi shekara ɗaya ba cikin ta biyu kawai ya sake ta, saboda ba don komai ya aure ta ba sai don samun haihuwa. Ita kuwa da zaran ta samu ciki wata uku sai ya zube. Da zaran ta samu ciki wata uku zai zube. Lamarin da yake ta bata wahala kenan, ta sha sosai sakamakon yanayin da ta kasance kamar ba za ta rayu ba. Shi yasa likita suka ce dole sai dai a cire mata mahaifar baki ɗaya. Sakamakon binciken da aka yi an gano maganin zubar da ciki da ta yi ta amfani da su ne ya ɓata mata mahaifa, sam cikinta ba zai taɓa iya rike ciki ba, sai dai a cire mahaifar. Yayin da aka yi hakan ɗin kuwa hakan aka yi kawai domin ceto rayuwarta. Daga lokacin nadama da kuncin rayuwa ya ƙara dawo mata sabo. Ta fara ganin Fa'iza ta cuce ta, domin bata taɓa ce mata shan maganin zubar da ciki yana lalata mahaifa ba, kuma ta fara sha ne sakamakon shawarar da Fa'iza ƙawarta take bata, wadda sun yi hakan ne domin ƙullawar Rayyana sharri. Gashi yanzu kuma tana gani Fa'iza tana da yaranta, amma ita kuma tana da ɗanta, har ma tana da wani ciki, amma gashi ita kwata-kwata mahaifar ma ba zai amfanu ba. Daga haka wasu shekaru suka sake tafiya, inda da abubuwa da dama sun faru da ita. A ɓangaren Rayyanat abubuwa da dama sun faru da ita. Ta kammala karatunta, ta fara aiki a asibitin Man kuwa mijinta, wadda tare suke tafiya aiki kamar koyaushe, tare za su tafi su dawo. Yaransu kuwa tuni sun fara zuwa school, haka zalika Salaha da Sara da kuma Amira tuni su ma an aurar da su, kowace har ma ta haihu da ɗanta. Ranar wata Asabar da daddare Man da Rayyana suna gaban miro, yana rungume da ita, kallon fuskansa suke. Wani irin haske da ya ga ta yi ne, kafin kaɗan ya rage ma ta kai shi haske. Ya kai hannu ya shafi jikinta, ya kai hannunsa kan cikinta yana shafawa, bakinsa sai tunkunnenta ya ce, gaya mini me sirrin wannan hasken ne, ko dai akwai wani bebin a tare da ke ne baki gaya min ba yake ɓoyewa. Ta bude ido ta ce, ka rufa mini asiri, su Ammar ma sun ishe mu rayuwa, yara uku. Ya ce, ke ma dai da wasa kike kenan, sai haihuwa yanzu kika soma, babu batun wani waye, tun da kin kammala karatunki. Makale ka faɗa ta ita ce, ba yanzu ba, sai na ƙara hutu tukun. Ya ce, Rayyanat kenan, duk shekara so nake ki haihu mini. Ta ce, kai ba wani irin duk shekara, ai mu da samun bebi sai nan da shekara 2 ko 3. Muhammad da ke kallon ta ya ce, Rayyanat kenan, bebi na kam na riga na sa miki, domin wannan hasken da kike yin ba na banza bane. Ta ce, babu wani nan, dama ina da haske, dan ba za a kira ni baka ba. Nan take ya ɗora hannunsa kan ƙirjinta ya ce, to na ji, shi wannan ƙirjin da ya ƙara cikowa kuma na menene, shi ba daga bebi na ba ne? Da wasa ta harare shi haɗi da tura hannunsa ta ce, ka daina taɓa min mama da wayo, ni bebinka bai ƙara mini komai ba, don ka san ko bayan yaye su Ammar da na aka kai ma ƙirjina haka yake, idan ka kalla ba za ka ce na shayar ba, suna nan daram a tsaye abin su cike, sai ka ce ko wata budurwa, kai ko wata budurwan ma albarka. Ta ƙare shi maganan ta ɗauke da dariya, za ta bar gurin ya kamo ta tare da janye tawul ɗin da ke jikinta, sai kawai ya nuna mata cikar da bebinsa ya ƙara wa ƙirjinta. Bata bar shi ba, ta kama tawul ɗin ta riƙe gam, sai zille-zille suke yi tana dariya har suka je kan gado. Da ƙyar ya cire tawul ɗin nan. Daga nan wasan ta canza salo zuwa wasannin ma'aurata. Malika kuwa duk shekarun nan da aka kwashe bata samu ta sake ba, bata ƙara wani aure ba, sai da ƙyar ta samu wani dattijon da ya aure ta, matansa 3, ita ce cikon ta 4, kuma a gida ɗaya suke zaune. Hakan yasa bata jin daɗin rayuwar gidan gaba ɗaya. Zaman haƙuri take, ga masifan matansa da gorin haihuwan da suke mata a gurin ɗin, wadda idan tana zaune shiru sai dai ta yi ta kuka saboda son haihuwa da take. Tana masifar son haihuwa, gashi ina ƙarin abin ma sun maida ta kamar wata 'yar aiki, domin duk wani zefanen gidan ita za ta je ta yi, duk wani aikin gidan kuwa ita take yi. Gashi dai babu talauci a gidan, amma ba kwanciyar hankali da jin daɗi ya gagare ta. Wata rana ta je supermarket domin sayan kayan abinci, kamar daga sama ta ga Rayyana tare da su Ammar, Anwar da kuma Razina. Yaran nan idan ka gansu tamkar ka sace suka gudu da su don kyau da shiga rai. Haka suka kasance
tamkar menene, tamkar 'ya'yan turawa. Rayyana ta ƙara haske, ta yi kyau, ta yi fresh, cikin da ke jikinta ya fito gwanin sha'awa, domin har yanzu idan ka ganta kamar 'yar shekara 17, sai jiki da ta ƙara kaɗan irin na jin daɗi da kwanciyar hankali. Malika ta tsaya tana kallon su, Razina cike da sha'awa tana ji kamar a ce yaranta ne. ta bi su da kallo cike da sha'awa. Rayyana na kallon ta, kwalla cike da idanta. Ta yi saurin haɗe hawayen da ya gangaro mata, ta zo gun su Rayyana da suka gama sayayya za su fita, ta kira sunanta a hankali. Rayyana ta tsaya tana kallon Malika, tana son tuno inda ta santa. Baki ɗaya ta mance da Malika, tamkar wata 'yar ƙauye. Malika da ta fahimci bata gane ta ba, ta ce baki gane ni ba ko? Malika ce fa. Rayyana ta yi mamaki kan ta saki fuskanta, ta suka gaisa da Malika, take tambayar ta sunansu. Amma Rayyana ta gaya mata sunansu. Nan ma ne ya shigo yana waya. Baki ɗaya hankalin Malika ya koma kanshi saboda tsabar kyan da ta ga ya ƙara, wadda kana gani ka san baya ɗauke da damuwa, sai kawai kwanciyar hankali da jin daɗi. Bayan gama wayar ne Malika ta gaida shi, ya amsa mata sama sama, ya ja yaransa suka fita tare da Rayyana, wadda duk tausayin Malika ya kama ta. Nan Malika ta bi su da kallo, hawaye yana zubo mata masu zafi. Ta jima tana tausaya wa rayuwarta, tana zai ina ma rayuwa za ta koma mata baya, ta ba ta dama ta gyara kuskuren da ta aikata marasa kyau na ayyukan da ta yi, wadda gashi sun kai ta ga asara da dana sani mara amfani. Allah ka kare mu da aikata aikin dana sani da asara, amin summa amin. Duka takaitacce kenan, wadda a nan na kawo ƙarshen labarin, ba zan bar shi ba. Alhamdulillah, ƙarshen wannan littafi kenan. Kuskuren da na yi ciki Allah ubangiji ya yafe mini, amin summa amin. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken ban san shi ba. To, ba zan bar shi ba dai, kun ji ƙarshen labari. To Allah ubangiji ya kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba, ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, ya kuma tsare mu da aikin da na sani, domin da na sani ƙeya ce a baya take. Sai mun haɗu a littafi na gaba, ban san shi ba. Ya zo da wani irin salo na daban. Kar ku bari a baku labari har ila yau daga taskar ɗan Hamza.